Dan Allah kai sabo ne a wannan channel namu, ka danna mana subscribe. Salamu alaikum. Mai gida ni dai da kake gani na tsohon dan jarida ne ni. Dan ni da kake gani na haura kasashe a jarida ta. Ai din na gani a laptop ɗita. Wannan laptop ce? Yi, so nake in fasa bankin Najeriya in yi hakin ɗin kuɗaɗe. Original ce ku. Mugun ɗan Yahoo ne ni. Kai in na hau kan ƙara sai in ci na 200 ban goshi ba. Tab gaskiya na yadda mugun haka ne kai. Wannan kai babban haka ce fa wannan. To dai yanzu dai an maka wata tambayoyi daga gidan rediyon Tudun Yarkuwa nake. Ka san abin da zai faru? Wai yanzu kai a ganinka me zai kawo mana ci gaba a Najeriya? A Najeriya? Eh. Bari in gyara wani aro na. Anan din? Eh na hau kai. Me kace ma? Me zai kawo mana ci gaba a Najeriya yanzu? A Najeriya? Eh. Ai abu ɗaya ne za a yi. Ko in ce biyu. A kawo ci gaba a Najeriya. Mutane su huta da wahala. A koma noman gwaza. Noman gwaza ko baza. Dan Allah wannan shiri na mai muku daɗi, ku danna mana subscribe, ku kuma yi sharing.